ku jahiltar da mutane, ku dinga juya su yadda kuke so, ku bar su cikin duhu, kar a wayar musu da kai, kar a nuna musu me ya dace su yi, ku dinga jan su a bisa bukatunku da abin da kuke bukata. Don kana neman turin jahili shine ka samu wanda zai ce wai ba za mu tsoma baki akan al'amuran siyasa da zamantakewar al'umma ba. Allah maɗaukakin sarki a cikin alkur'ani hatta abin da bai shafi annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, Allah yakan yi wa manzan Allah magana akai. Karanta suratul rum, wulibatir rum fi adnal ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Malamai suka ce me yasa manzan Allah ba shi labari akan rumawa wanda asalin su addinin su daban, na annabi Muhammadu daban, amma me yasa Allah ba shi labari? Cewa Qur'ani is current, ya san komai kuma yana da bayani akan komai. Haka kawai sai ka ji alqur'ani ya ce maka wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u linnas. Mun sauke karfe, a cikin karfe akwai tsananin yaki, tsananin fada, daukar fansa akan waɗanda suka zalunce ku, wa manafi'u linnas, kuma akwai amfani ga mutane. Dan Qur'ani ya nuna maka babu abin da bashi da ta cewa akai. Yayi magana akan shugabanci, yayi magana akan mu'amala, yayi magana akan zamantakewa, yayi magana akan haihuwa, yayi magana akan suna. Ba abin da musulunci bai yi magana akan sa ba. Saboda haka a hirɗinka kar ka sake cewa wai ba za mu yi magana akan wannan.